Masu kallon da sauraron mu barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda wato al'adar wannan tasha tamu mai albarka ta yi shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da rahoto wato kan ƙungiyar AES wadda ta wato kafa ƙungiya domin yaƙar ta'addanci a wato yankunansu. Sannan kuma za ku ji mu da cewa 'yan ta'adda sun kashe sojojin Nijar har 23 a wani harin kwanton ɓauna. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shi ne zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zara mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsabdan jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. 'Yan ta'adda sun kashe sojojin Nijar 23 a harin kwanton ɓauna. Karan farko tun bayan juyin mulkin sojin Nijar a watan Yulin bara, gwamnatin sojin ƙasar ta sanar da mutuwar dakarunta 23 wato a wani hari da 'yan ta'adda suka kai musu a lokacin da suke tsaka da aiki a gab da iyakar ƙasar makwabtanta da Mali da kuma Burkina Faso. A wata sanarwa ne dai da sojojin Nijar ba kasafai suka saba fitar da makamanciyarta ba, ta rawaito ma'aikatar tsaron ƙasar wato a ranar Alhamis na tabbatar da mutuwar sojojinta 23 kan iyakar ƙasashen uku a hare-haren 'yan ta'adda na ranakun Talata da kuma Laraba. Duk da yadda sojoji suka ƙwace mulkin ƙasar ta yankin Sahel a watan Yulin da ya gabata, hare-haren 'yan ta'addan da ke ƙasar ke gani na tsawon shekaru 8 daga ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi na ci gaba da tsananta, duk da cewa sojojin da ke mulki ba su fiye bayyanawa ba face a wannan karon. A cewar sanarwar, 'yan ta'addan su fiye da 100 sun yi wa sojojin na Nijar kwanton ɓauna ne a tsakar daji, wanda ya kai ga musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Kuma su ma dakarun sojin sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda aƙalla 30. Sanarwar ta ce lamarin ya faru ne a tsakanin yankin Tigray da kuma Bankilare, inda 'yan ta'addan suka dasa bama-baman gargajiya da kuma wasu motoci da suka ajiye a hanya, suka kuma ɗana bama-bamai, lamarin da ya kai ga kisan sojoji na Nijar 23 da kuma jikkata wasu 17. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanni da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce. Mun gode. Bisalam.